danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa. Silaziya. Amma dai ka san ba na son wannan sunan. A'a. Dan girman Allah ki haƙuri. Ai kai ka iya haɗa mutum da girman Allah sai ka ce ka san shi. To ya ka san shi ai ba za ka dinga saba masa ba. Ka ga abin da kuwa? Ba za mu dinga saba masa ba. Allah ya maka albarka kai. Shikenan ta faru ta ƙare. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ka san ta ne? Matarsa ce fa. Wallahi matarsa ce. Aikin banza kawai. Kai. Wai me yasa maza azzalumai ne? Wannan ba magana bace. Ai ne na samu mafita. Wace irin mafita kina? Tun ranan da na kalli a labaru abinda matan nan ta aikata. Gane ba. Me kike nufi kina? Ni kake so ajiya dan? Daga hannunka zuwa sama. Ina. Sama. To. Dan Allah. Kaga idan ka sake mika hannunka dan ka ba hakuri. Kana da labarin matar da ta kashe mijinta. Wannan matar kuma da sojoji ce. Wannan labarin waye bai san da shi ba. Wannan mata ba ta da imani. Ba ta da shi. Adda ta dauka. Billahi da zai ta same shi a gadon baya ta kafta masa. Bayan sa ya bude. Ya juya ta sake dagawa yana dan Allah ki min rai. Ta kafta masa a hannu, ta cire masa hannu. Ya sake ya tsaya yana duba ba yadda zai ba hannun da zai kare. Ta cire hannaye. Ta sake daga addan nan, ta kafta masa a makogoro. Kawai sai da farin makogoron nan ya fita. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan abin da ka faɗa yana fa kokari ya fara faruwa a gidana. Ai tana son ka. Me ke da muka? Wannan matar da ta kashe mijinta kafin ta kashe shi waye san za ta kashe shi? To kuma haka ne fa. Dan da na duba labarin abin da mijin yake mata har ya kai ga ta kashe shi sai na ga irin ɗabi'ar ku ɗaya. Abin da kake wa Aisha tana kau da kai. To kaga tura ta kai bango shi yasa ta yi bindiga. Tun da ta fara ɗauko ka za ta iya canja tunani ta ɗauko gatari. Tsoron mata. Hello? Aisha ce. Wace Aisha? Matar Sulemanu. Na ji Aisha matar Suleiman sai aka yaya aka yi. Wai da Allah kuna ina ne haka? Gane. Ka dan juyo bayan ka kaɗan. Ni fa wallahi wasa nake. Wallahi yau sai na kashe ka. Wallahi da wasa nake. Wallahi da wasa nake. Abin da zai hana ni yau in kashe ka.